wannan yana daga cikin ni'ima. Ka ce za ka tafi wata ƙasa ka saro kaya, kai ma ka ɗauna ka kai wurin ka sayar ka samo arziki. Nan ba ta farko ta samun arziki ita ce wannan. Duk wanda ya tare ma mutane wannan ya tare masa hanyar arziki tashin farko. Ba za ka tafi wani wuri ka sayo ba, kai ma ka ɗauna ka kai cin wannan kasuwa ta duniya. Daga nan arziki ya lalace. Hanya uku ce mai Raudatul Uqala ya ce in kana so ka samu kuɗi ka bi su, za ka yi kuɗi. Ko kai noma yanzu babu, sai dai mu nome kawai yanzu, an ba noma, haka ne? Kaga an samu matsala ɗaya. Sai kuma kiyo, to kiyo kuma yanzu akwai duk hanyoyin. Ku tsaya ku da kanku ku yi hukunci, kan ku ce ni na ce. Hanyar samun kuɗi a Raudatul Uqala ya ce in kana so ka samu kuɗi, wannan tun da aka kafa duniya haka Allah ya tsara, in ka bi waɗannan hanyoyin to bi izinin Allah za ka yi kuɗi. Noma, kiyo, fatauci, su ukun nan, kai kiyo, kai noma, ka tafi can ka sau kaya, kai ma ka ɗauna ka kai a ci kasuwa, ka sau daga can ka kawo garinku, ka ɗauka ka kai can, shi kenan za a yi arziki. Wata mata sai ta yi kiyo, ta sai awaki farare, tumaki ta saya da yawa, ta ga ba su haihu ba sa ƙaruwa, ta kai ƙara wajen manzal, ta ce an ce ta yi kiyo, ta sai waɗannan. Ya ce wani iri kika saya awakin? Ta ce farare. Ya ce haɗa da jejayen. Ta je ta gaurayo da jejayen, kafin ka ce kwabo ta rasa inda za ta yi garke saboda yawa. Kuma yanzu haka in kana da kuɗi, inda za ka gidan gona da za su bari, ka nemi waɗannan jejayen awakin guda 100 ka aje ka gani, kafin shekara 5 sai ka sha mamaki abin da za su zama, ko yau har gobe. Na wurin da za ka ɗaure su ne yanzu babu, ka ɗaure su kwance. To ka gani, to saboda haka ba hana arziki ba, to shine wannan. Saboda haka waɗannan su ne hanyoyin arziki guda uku nan. Yanzu duk ka gaya man guda ɗaya wanda ke tafiya daidai a wajenmu, a nan mu dai wajenmu. Kuma su ne su wannan waɗancan da suka gano, aka ce to abinda za a yi a fasa mana ruwa ya ƙaraso wurinmu. In an fasa mana ruwa za mu ɗauka mu ma mu hau ruwa mu kai. In an hau ruwan an kawo kuma zai zo mana har gida. Suka ce ba za a fasa ruwan nan ba, ma'anawi. In wanda duk ya zo zai fasa ruwan sai sun fasa shi, kafin ya fasa ruwan ne sun fasa shi. Saboda in aka faso ruwa ya iso wurinmu, mun gama arziki. Yaranmu za su samu abun yi, za su sai kaya da arha, za a sai komi. Sannan masu nutso za su shiga ruwa, ko su kamo kifi, ko su kamo zinari, ko su kamo gwalagwalai, lu'ulu'u da yakutu da marjan da zabarjad, duka a ruwa suke, ba kan tudu ba kan kaza suke ba.